sake dawo muku a cikin wannan sabon bidiyo na kashi na biyu, yadda za ka listacin mutum ba tare da ya san ka kalla ba. Kuma wannan bidiyon da na kawo muku shi kuma yana da nunin kamar idan mutum ɗaya ne kake son ka listacin nasa ba tare da shi ya san ka kalli listacin nasa, in ba ka san ka hau don mu kowa da kowa. Insha Allah yanzu bari mu nuna muku yadda za ku yi. Okay, bari mu shiga file ɗin wannan, sai mu shiga freebird, custom freebird, sai mu shiga ga nan wannan layin 1 2 3 4 5 na shidda gashi head beyond static. Okay, yanzu bari mu ɗora static a bisa wasu ɗin nashi. Okay, kun ga ina ya zo, za mu shige shi. Kun ga bai gane mun kalle sa ba. Okay, insha Allah kuma idan za ka fidda shi hakan ma tun za ka koma cikin wasu ɗinka da ka saya shi. Can za ka je ka fidda shi. Okay, insha Allah daga hakan ga shi kenan zai iya ganin ka kalli listacin nasu. Mun gode insha Allah, ku mun subscribe da like da comment domin mu gane abubuwan da muke muku suna amfana da ku sosai insha Allah.